Amurka ta kashe dala tiriliyan 2 da biliyan 260 a Afganistan. Binciken masana tattalin arziki na jami'ar Biyu da ke Amurka ya nuna cewa tun daga shekara ta 2001 ƙasar ta kashe dala tiriliyan 2 da biliyan 26 a Afganistan tsawon shekaru 20 da ta shafe tana yaƙi da ƙungiyar Taliban. Daga cikin waɗannan maƙudan kuɗaɗe, Amurka ta kashe kusan dala tiriliyan 1 ne kan kasafin kuɗaɗen ayyuka a ƙasashen waje a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar tsaro ta Pentagon. Sai dai duk da kashe biliyoyin dalolin da Amurka ta yi a ƙasar, har yanzu Afghanistan tana ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya domin ko a shekarar bara tsohon shugaban ƙasar Ashraf Ghani ya ce kashi 90 cikin 100 na al'ummar ƙasar na rayuwa ne kan ƙasa da dala 2 a kowane rana. A wasu sababbin labaran, amma kafin nan, idan wannan ne farkon zuwanka na wannan channel din, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ana haka ne ta kuce.